Barkanku da zuwa wannan YouTube channel ɗin namu mai albarka. Wannan bidiyo da kuka gani ya kunshi harkokin online ne. A yau za mu tattauna akan affiliate marketing. Affiliate marketing dai wani kasuwanci ne da ake yi a online. Wato idan ka sai course zaka na promoting product ɗinka wanda suke a cikin course ɗin da ka siya. Duk mutumin da ya siya wannan product ɗin naka zaka sami 50% commission. Ina nufin idan ka sai da abu za ka samu rabin kuɗin. A misali ka sai product ɗin 30,000 ko 15,000, za ka samu course ko in ce access ga sauran kwasa-kwasai da dama. Za ka yi promoting links ɗinka ne, kamar yanzu misali kai promoting links na 50,000. Idan ka samu mutumin da ya sai wannan product ɗin naka za ka sami 50% commission, wato 25,000, rabin kuɗin kenan. Affiliate marketing ya kunshi fanni abubuwa da dama. Ga masu buƙatar fara affiliate marketing domin making kuɗi a online, za ku iya ɗaukar link ɗin da za mu sa muku akan wannan bidiyo. Domin tuntuɓar mu ƙarin bayani game da affiliate marketing, kai tsaye ku yi mana magana akan WhatsApp group ɗinmu ko kuma lambar WhatsApp ɗina da zan sa a kan screen ɗinku. Don haka ga masu buƙatar fara affiliate marketing za su iya yi min magana domin yi musu ƙarin bayani game da affiliate marketing. Kwarai da gaske affiliate marketing harka ce da mutane da dama suke samun kuɗi ba ɗan kaɗan ba, sannan harka ce da take akan tsari ba tare da ka kauce wa ƙa'ida ba. A rana idan kai promoting links ko kai promoting product ɗinka za ka iya samun akalla sama da 100,000, 60,000, 50,000, 200,000, wasu suna samun sama da 300,000 ma a kwana ɗaya. Iya adadin links ɗin da kai promoting aka sai product ɗinka, iya adadin kuɗin da za ka samu. Idan ka sai da product guda 3 ka samu commission ɗin 15,000, zai tashi ka samu naira 40,000 kenan a product guda 3. Kowane product yanayin kuɗinsa, yanayin samunsa. Idan ka sai da product na 20,000 za ka samu naira 10,000. Idan ka sai da product na 15,000 za ka samu 7,500. Idan ka sai da product na 30,000 za ka samu 15,000. Idan ka sai da product na 40,000 za ka samu 20,000. Idan ka sai da product na 50,000 za ka samu 25,000. Iya product ɗin da ka siyar, rabin kuɗin product ɗin shine percentage ɗinka. Don haka ga masu buƙatar fara affiliate marketing, kai tsaye su yi min magana ta wannan link da zan sa muku akan wannan bidiyo ɗin. Na gode.